Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'a, ina muku fatan alheri da titi. To jama'a da yau ba mu san waye ke tafe ba, bari mu gani waye ne za mu mai barkai da Allah malama ya sunan ki zai. To malama Zainab ina da tambayoyi da ku za ki amsa. To Allah ya sa na san. Yawwa tambayan da nake da shi shine kamar a ce misali kin yi soyayya da saurayi shekara 8 ko 7 ko wani abu makamancin haka, daga baya yau da rake ya je ya aure, bayan ya yi aure kin tashi za ki tafiya guri sai kuka haɗu da shi wannan saurayin naki da kuma matar da ya aura a cikin mota, sannan ba wani guri da za ki iya zama sai kusa da su, sit ɗaya ne rage, za ki iya zama a wannan gurin? Gaskiya zai bar su zauna ba. Za ki bar su ma'ana dai za ki tada masifa ko bala'i kenan a cikin mota. Ai in dai bala'i ne, bala'i kalan da ba. Faɗa mana sunan ka? Daga farko dai sunana Idris Amfara. Idrisa an fara babban yaro. Abin da nake da shi shine misali a ce ka yi soyayya da yarinya shekara 1, 2, 5, 6, 7 ko 8 ko wani abu makamancin haka, daga baya wannan yarinya ta ka Allah ya sa a gidan su aka mata aure. Titi bari mu ga waye take. Haka na maka kawo barka ne. Da Allah muna da kan tambayoyi ne, amma da farko ya sunan ka? To sunana Ibrahim. Sunan ka Malam Ibrahim. Sure. Sai kun yi doguwar soyayya ne da yarinya kamar na shekara 5, 6, 7 ko 8 ba ko abin da ya faru. Allah bisa ka auri wannan yarinyar ba. So daga baya kuma bayan ka tafi gida daga inda kake ka shiga cikin babbar mota za ka tafi gida, sannan ba wani guri ba gurin mutum ɗaya ba. Da ka zo ka samu gurin kuma sai ka samu budurwar taka da Allah bai sa ka aure ta ba, sannan kuma da angonta ne suke zaune, sai kuma a gefen gurin mutum za ka iya zama a wannan gurin. Wanda akwai kuma. Wannan guri. Kai wannan da zama tare da Ba za ka iya zama tare da ai su sai dai ba su hankura shi dai hakura da kuma. shi zai hakura ko Sai dai hakura. Dan ni ba zan taba hankuri. to shi ai matar shi. To yanzu misali aka ce ka dan maza a gefe za su fito ko su baka wani sai ka dan dauka musu shi za ka iya. Gaskiya wannan ya gari gaskiya mutum. Kai. Akwai waya. Ko ya kishi ne ya sa Allah komai. da. Kishi ne ya sa komai. Wai wannan cikin shi ba kai. Sunan ka Abdurrahman. To da wani gina ne. Kamar misali kun yi doguwar soyayya da yarinya wanda Allah bai sa ka aure ta ba. Daga baya aka yi mata auren dole a gidansu, sannan daga baya kuma kamar ka ce wannan yarinya da kuka yi soyayya bayan ka koma gida ka shiga za ka tafi gida sai ku aure a cikin mota, sannan kuma gurin da ya rage a cikin motar gurin mutum ɗaya ne, ita tana nan angonta yana nan, a ce ka zauna a gefen su kuma babu wani guri in ba wannan gurin ba, shin za ka iya zama tare da su? Za ne zama. Za ka iya zama? Zama kai. Ba ka kishi? Kishi. Daga na shakku ba. To idan yanzu suka ce maka ka dan matsa da Allah za su ɗauki mutu, za ka matsa? Ni ma zan ɗauka musu hoton. Za ka iya? Da gudu kai. To gaskiya samun irin ku a wannan Shi ma zai komai sauƙi insha Allah. to masha Allah, tare da zango dan gatan mama, fatan zai amsa mana tambayoyin mu da kake so. Yarinyar da kake so kuma wani zo ya aure ta kuma wani ya aure ta, hanya guda da su ci kuma kuka haɗa mota ɗaya tare da su tafiya ta haɗa ku. Masifa Allah kare mu. a mun so ma kai kai ma kai addu'a mai kyau Wannan daga tambaya kuma sai kamu. kai wuce Ba abin da ya haɗa da shi da Allah sai ke.